bismillah ya rima kai she kai rima ina jarmai bismillah ubandoma she kai rima gombe kai she ka ubandoma kai she ka ubandoma bismillah Allah kai she ka Allah Bismillah mai na babba. Bismillah sarki yamma. Bismillah mai dala. Bismillah magajin malam. Bismillah magajin malam. Gaishe ka maga takarda. Gaishe ka dan maliki. Gaishe ka sarkin yarbawa. Gaishe ka dan adala. Gaishe ka dan makayo. Gaishe ka ba dawaki. Gaishe ka sarkin Hausawa. Gaishe ka Dujima. Bismillah hakimin Doma. Gaishe ka hakimin Doma. Bismillah mai bolari. Gaishe ka hakimin bolari. Bismillah salanke. Gaishe ka salanke. Gaishe ka sarkin samari. Gaishe ka marjanni. Gaishe ka ajiyar ɗan kadai. Gaishe ka turakin sarkin bai. Gaishe ka matawallan bolari. Gaishe ka ɗan malikin yarima.